Kai? Nan ɗakin ka ne? Mana. A nan kake kwana? Ashe duk kun gaggaje ɗakunan gidan. Au, to ba gidan babanmu ba ne? Gidan mahaifinmu ne fa. Ka san haka wannan ma ƙatan nan luƙeƙen nan bazuka. Wancan ɗakin na can waje dan a gyare shi ya zuba kayan kiɗa da yawa da wasu gandara cifiku ake cewa ko cifiku sai dudum ko sallah baya yi bai damu da sallah ba sai dai wannan kiɗan. Zauna. To wannan ba dan naki ne. Nawa? Duka? Ai, ke aikin hai. To, ɗaya, ba dai munafurci ka ƙulla ba kake so ka bani cin hanci. Ni ne munafikin? Sabeera? Ni ne yau na zama munafiki a gurin ki Sabeera? Ni da na kira ki mu yi magana ta mutunci mai mahimmanci a gida daga ni sai ke? Ha! Dan fara. Bismillahi. Bismillah. Sai ka yi kurɓar wannan. Ayyo, Allah sarki gimbana, ayyo gimbana. Wallahi iya sa nake so idan muka yi aure da gimbana ni ma ya rinka siyo min wannan kayan daɗin yana bani ina ci a haka irin na soyayya. To, amin. Amma bari ki ji wata magana. Wallahi daga yau idan kika ga ina waya kika sake zuwa kika yi min surutu a kunne wallahi sai na miki karerewa karas. Karereya ki zan maɓallaki. Kai, ni ce za ka kakkarya ni ka watsar wallahi baka isa ba. Ki ringa ƙasa da muryarki. Kiran ki fanai don mu yi magana da ke ta hankali. Me na ɗaga murya? Wallahi sai na ɗaga. To, ha kawai mutum da bakinsa sai a hana shi magana. Don na ji kana magana da wata, to sai karya ɗin. Ke da Allah ke sa karya ce, ke matsala gare ki baki san wasa ba, ni wasa ne ke miki fa. Wallahi wasa ne ke miki Allah. Ta wallahi sai na faɗa, kakkarya ni ɗin. Kin san me nake so da ke? Na san kina da surutu. Dan Allah kai ki je da safe ki kawo mana ko da daddare ko da rana ki kuskure ki kawo mana daga bada abin karya ki faɗa cikin yan uwana ki ce kin ji ina waya da wata mace wannan kashedi ne mai ki kuma ba faɗa bane. To ba dole in faɗa ba gaskiya ba ce ba ai ba ne. Ai ba da wata nake waya ba da kanwan mahaifiyata nake magana a Madina take da shago na abinci yanzu ba larabiya ce larabci take ji. Ai da kin saurara zaki ji na ce kalas na ce inta afi. Ai larabci ne. Ka ji zuƙi ta malle da kanwa mahaifiyar taka kuke magana kuke waya kuna waya irin ta soyayya kamar yadda muke yi da gimba. Au ka je sa karya to ba dole ne mutum ya kaunaci kanwan mahaifiyarsa ba. Idan mutum bai so kanwan mahaifiyarsa ba wa kike so iso a duniya. Ai nan soyayya take. Allah sarki na da wallahi tunda kanwan mahaifiyarka ce kuke waya da ita ko kuke waya ta soyayya da ita ko to ni ma kaga kai babban yaya ne dan Allah ka haɗa ni da gimbana ni ma ya rinka so na kamar yanda kuke soyayya da kanwan mamanka. Shi kenan kin ga yanzu